zan kwana duwa can rami so na ki yake kabarina na gane da cewa yanzu so ne asalina kyamin tarbiyyar alkawari mu riƙewa juna in har na bar kina ne zan sa kaina kimin uzuri ko ne dai so ne sanadina duk mai kaunar ki sahibi ne ni a gurina in za mu soyayya sai mu yi da amana zan jurewa duka so dai kan tabarina yau na ji amo sauti na ki ya ratsa jikina tamkar garwa shi so zuci ke yin kuna fata na bai wuce ni na gane ki gidana na wanya in zan kauce kama nuna ko yaushe na kamar na kinki dan na tunana sanya na sashin kya domin kin shiga raina imin mahalli a cikin raina ki na zauna so kan ji wayar da hankali haka ne zance na ko za mu rabe mi rabuwa a tafarkin kauna ki cikan buri sai ki amintar duka batuna mai imani ki dauki a garin ki da kaina kin zamto ni na zama ke ni dai a ganina da abin da kike so ni ma shine ra'ayina ganin kyata da ganin ke sanya raina rashin ki garan zai yi zamtowa a jirina duk zuciya na kaunar wanda yake mata kauna ki kira da na ki ma ada ki da min suna da abin da na furta miki to haka yake a raina soyayya mai saka yau kuka da hawaye wasu sun tsere ga wasu ta sanya su zama tabbas so ne yake sa fallasa sirrin boye zafin ta kan sanya idanu har su zabanye wasu sun mutu ne sabon so wasu na sa rai aure ribar so yau ga wasu gorai shine darajar maza da mata na yi kiran na samu ban so ban shigare shi na kamo ganye so zan furta gare ki fili babu alayi karki sa na marayyacin da kamar na rasa yayi dan so in ya kai so zuciya kansa kamai ni fata na mai soyayya kar da soyi in mun aure kar da ki dauki zuga ta gawai zuciyata na baki mazo karbe ta